ba ta kai shi, da wanda gobara ta kone shi, da wanda gini ya zo masa, da ma mace da ta rasu a wajen haihuwa, duka waɗannan sun yi shahada. So a cikin akamul jana'iz na Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani ya kawo kusan alamomin cikawa da imani guda 21 waɗanda an ga mutum ya mutu da a cikin wannan yanayin to ana iya kyautata masa zato cewa ya ƙarshe mai kyau. Daga ci akwai rasuwa a cikin halin ibada, mutum yana sallah ya rasu, ko yana dawafi ya rasu, ko yana aikin hajji ya rasu, ko yana karatun qur'ani, yana dai tsakan wani abu, ko yana sada zumunta, ko yana biyayya ga Allah, ko kuma mutumin da yan fashi suka tare shi suna yunkurin karɓar dukiyarsa ko taɓa iyalansa ko taɓa mutuncinsa, ya ƙi yadda, ya ja daga, aka yi ta bugawa aka kashe shi ma ya shahada. In ya kashe su kuma ya kashe banza. Da wani ya ce ya Rasulallah, mutum ya zo zai karɓar min dukiya in bashi, ya ce kakka bashi.